Assalamu alaikum bana. Wannan bidiyon naku ne da kai da Aisha Humaira. Bana duk abin da ake a rayuwa ni na yi wa kaina alkawari a social media idan za ku kashe junanku abu in bai shafe ni ba zan fito in yi magana ba. Amma kuma wannan ya shafe ni, me yasa? Saboda ina kusanci da kai fiye da a lot of people a social media din nan. Yawwa. Kamar yadda idan kaga wani yana abin da ya saba wa musulunci, ya saba wa addini, kamar yadda ka faɗa, kuma kake yaƙi da karuwai da 'yan daudu, kake gaya musu gaskiya, to ni ma yau na fito a matsayina na wadda nake tunanin ina kusanci da kai zan gaya maka gaskiya. Bana, an san baka tsoro, babu mai tsoron mutum a duniyan nan sai Allah, saboda mutum duk yadda ya da kai a iya duniya ne, in ma kashe ka zai yi, bai isa ya bi ka lahira ba ya kashe ka. Amma ka sani doka ce ta Najeriya, cyber stalking is punishable by law, cyber bullying is punishable by law. I think the minimum wannan years da zaka samu is 5 years. Mun yi magana na masu ilimi ba na jahilai ba. Kar wasu jahilai ko abin da ba shi kenan ba su zo suna ziga ka a comment section, suna sa ka kana yin abin da ba shi kenan ba. Last ina ɗaya daga cikin mutanen da in abu ya same ka zan ji haushi, to don haka dole in fito in gaya maka gaskiya. Ka fita a sabgan Aisha Humaira, bana jin daɗi yadda kuke yi. Ka fita a sabgan su Aisha Humaira, yau ko me mutum ya maka na sharri ka zuba mai ido sai ka yi mu'amala da shi. Ni yanzu a ce da wannan mai ido a tsakiyar bayan ce, wannan mai mugun halin ce, ana shiri da ita amma tana fakewa da guzuma tana sarin karsana, wallahi inda ita ake ni ko gunduwa za a yi mata ba zan fito in yi magana ba. Saboda menene? Ni bana mu'amala da munafiki gwara barawo. Kana zaune da mutum amma yana cin dunduniyarka. Bana, ka fita daga sabgan su Aisha Humaira da rarara. Kuma yau ko da a ce wai Aisha Humaira ba ita ce kadai matar rarara ba take fitowa take yin magana. Ai kowa da yanayin yanda yake son mijinsa, kuma kowa da yanayin yanda yake reaction akan mijinsa. Don haka idan a faranti take dora ciyaman rarara akai take yawo da shi, babu ruwan kowa da ita. Ni fa bana tarewa kowa, gaskiya nake shigarwa. Kuma bana duk wanda zai zo yau ya ziga ka a case din nan na cyber stalking da kai kake dauko hotunan su kake kafewa a page ɗinka, su ba sa dauko naka suna kafewa ko su zage ka ko wani abu. Kowa yana da right ɗinsa, ku kuke fa ganin abin nan haka. Ai idan ka iya ruwa baka iya taɓo ba. Idan dai zaka kafe hoton mutum a page ɗinka, to ko wallahi ba za ka rabu da zuwa police station ba a kullum. Ko me za a faɗi gaskiya, saboda yadda kake tunanin kake faɗa wa kowa gaskiya, haka mu ma in ta tashi za mu fito mu gaya maka gaskiya. Don haka tun da bana ya riga ya fito ya bada haƙuri, kar a wani tsaya ana wani juye-juyen magana ko abu makamancin haka, ana cewa ya ajiye pride ɗin shi or something like that. Ni bana bayan kowa, ina bayan gaskiya. Don haka masu zuga ka 'yan comment, ka fita daga sabga 'yan comment. Wallahi lokacin da za a kama ka a yi maka ɗiban albarka, a yi maka mugun cin mutunci, ɗan comment ko ɗaya bana ba zai zo ya cece. Sai an rika cewa ai Allah ya ƙara yana tona mutane asiri, yana kafa hotunansu yana cin mutuncinsu, ai gashi nan yanzu. To ka gani, na rantse maka da Allah ka fita daga sabgan mutane kai sabgarka. Ina gaya maka ne a matsayina na Hajiya Hassu mai gwanjo. Ka ci gaba da sana'ar takalmaka da kake yi, zai fiye maka alkhairi. Wannan chiri-chat din duk is not taking you anywhere. Amma fa idan ka ji, idan kuma ya maka ciwo gaskiyar da na gaya maka, to shi kenan. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da arziki a arewa. Na gode.